Allah kai mana ya fi. Saboda wulakanci gaba. Dan ba da Daya biyu uku hudu biyar. Mana Jatau! Kai Jatau! Barka dai. Jatau! Me ka ci a gona nan? Me ka san muna yi nan? Gona. To ina ne an san da mu? Gona. To ina ne kana so mu je? Ina son ka je can ka sabunta rajistar ka ne. Allah kai mana Kama mai. saboda wulakanci. Ai ni ban san kai baka da hankali ma sai yau. Da manya. Baka da hankali. Da manya. Natsuwa ba ta same ka ba. Da manya. Saboda me? Abin da yasa ka ji ina ma wannan magana dan gwari. Akwai rijista da ta fito. Ka sabanta rijistar ka wanda kake ta APC. Shi rijista ma da ana sayar da shi zan sayar da shi ko 700 ne mu kai gida mama Sibi mu kai 200 kudi koyan burkutu ya fi kwanci hankali. Na ji abin da ka faɗi ya fi kwanci hankali. Ya fi. To kar ka manta ya hayya Bello ya ce a je a sabanta rijista. Ni na manta ba ka ce kai manta ba? Na manta. Ka manta. Na manta. Kai ba za ka yi ba kenan. Allah kai mana jiki. Kai. Saboda ya wulakanci. Jatau. Inda wannan ne ya zo da kai ka wuce. Jatau ka manta kai. Inda wannan ne ya zo da kai ka wuce. Ku da kuna ce ka fara sa har yau ka hobele ko ba. Kai ba za a gaya ma gaskiya ka ɗauka ba. Ba za a gaya ma gaskiya ka ji ba kai. Ka mai da ni ciki. Kai an ce ka je ka sabunta rijista kai kana cewa ba za ka je ka sabunta rijista. Rijistan we. Rijistan we. Na APC wanda ta ce ka je idan kana da tsohuwa ka je ka sabunta ta in baka da ita ka je ka yi wata. Kai ka biya kali da mu fa. Ba wani wai saboda ya ture da kai ka zo kana ce wai a sabanta rijista. Rijista me? Da wani rijista ne za a ji. Okay, ciyaman Yahaya Bello da ya turo ni wajen ka in gaya ma gaskiya shi kenan yanzu ya zama mutum. Ya tura ka? Ni kuma da ya tura ka ni ban turu ba. Baka turu ba? Ban turu ba. Buguna za ka yi? Za ka duce mu ne mu. Mu ka duce mu. Za ka duce. Yahoo! Ga wani zai kashe wani a gona shi. Ni? An yi da kai. Ni? An yi da Ni kai. dan bari? An yi da kai. Wai kai. Gidanka ne nan? Gidanka ne. Ko gidan ubanku ne? A'a. Ka wuce. Zan je. Kai ban za ka wuce? Ko ba za ka wuce ba? Yanzu bulo yayi maganin ka. Dan tukurman uba shi ya abin za kawai. Za ka zo ka ce wani saboda gwamnati ya baka da wani zaci. Da sabanta rijista ko da sabanta yunwa. Ga talauci nan niman yesu da mu. Wani iri wani sketch ba. To. Sai ina. Sai ina. Zan je sabunta katin zaɓe. Sabata me? Katin zaɓe. Wani iri kati zabe? Kamar yaya wani iri baka ji Halabi Yahaya Bello yana cewa a je sabunta katin zaɓe ba ne? Wai wannan Yahaya Bello nan. Wai Yahaya Bello ya fi zama aure? Za ka doka ka ba ka fita waje ba ka gama miji ba? Duna ya zo karshe. Mata na fita gidan miji bai sani ba ko? Zan je in kwato ma mata ƴancin su ne shi yasa zan je sabunta katin zaɓe na. Jama'a duniya kana ji ba wai matan jato zai fita kwata ma wani mata yanci ga mijin ka gida ka kulle kofa za ka je waje neman yanci. Kwarai da gaske. To ba mu ba. Wallahi sai na je. Ba baci mu ba. Mai gida sai fa na je shi sai na je sabunta katin zaɓe na tunda Yahaya Bello ya ce mu je mu sabunta. To mamam sannu mamam. To. Ku da mu waye miji. Kai ne. Wai mata. Ni ce. Wai na ba da umiri. Kai. Ka ba za ka je ko ina ba. Sai na je. Wani ya fi mijinka ko? Kamar yaya wani ya fi. Da alama wani ya fi mijinka. Kamar yaya kai baka ji abu da ake cewa kai ma kanka ya dace ka je. Me gida ba abin da zai hana ni zuwa wani. Ka kulle kofa ka sa kwado. Na sa kwado. Kuma za ka fita gidan Da miji. mukulli da mukulli. Ko? Da mukulli. Kai. Ka wuce. Ka wuce. Ka wuce. Kuturu uban nan kai. Lalle tunan ya zo karshe. Wai shi wunan Yahaya Bello nan. Wai me yasa koi na suna shi abin ne wai. Gidan aure Yahaya Bello a sabanta rijista mata da yana yau a sabanta rijista limami a sabanta rijista pastor a sabanta rijista mama Sibi a sabanta rijista kowa ya sabanta rijista ya zami hakuri zami ko a yi rijista dole to mata mai nan ni ma yi burkunu saboda miji bai yi rijista ba